Assalamu alaikum yan uwa da abokan arziki da yan wannan gida, da fatan kuna nan cikin ƙoshin lafiya. Ina mai muku albishir ɗin sabbin waƙoƙinmu sun bayyana na wannan shekara ta 2022 mai suna Tattausan. Lafazi mai taushi zai sa ka samu sukuni, zan yi zancen kuma kar ku manta da sunan channel din mai suna Saminu Yaro. Kafin nan za mu ci gaba da tallata muku sabbin waƙoƙinmu har guda 12 kamar haka. Kamar yadda nake faɗa a yayin da na soki, sakonnin nan zuciya ce ta bani na baki, na san kin san bai wuce ki ban duk yardarki, idan ke na tana a zuci sai na shiga shauki. Na ganki ko domin kaina. To masoya, kar ku manta dai kuna tare da wannan sabon mawaƙi mai suna Saminu Yaro, kuma muna ci gaba da tallata muku sabbin waƙoƙin shi. Ku ci gaba da bibiyar mu a channel YouTube ɗin mai suna Saminu Yaro. Kar ku manta dai ina ci gaba da sanar da ku cewa akwai sabbin waƙoƙi, ba a nan kaɗai ya tsaya ba. Ku saurara. Ko akwai gausi duk wuyar sansi zana tako inda kake, idan akwai hansi duk wuyarin si zana samo guna fake, shi wanda ya yi ratse za ya yi sarce shi da kansa in yai sake. Kare ki kaina na baki ni, Saminu na ce kula da ni. Wannan hasina kenan daga cikin waƙoƙin Saminu Yaro, kamar da yadda kuka ji. Za mu garzaya kuma za mu tafi ɓangaren hip hop, don ba a nan kaɗai ya tsaya ba. Mai salo bi kenan. na ce ba da rarrafe yaro kan girma, abin a tashi yari masarki ne, sarki ne, san hakin da karaina shi ke so da idanu, da rarrafe da rarrafe da rarrafe da rarrafe da rarrafe da rarrafe. Da fara Allah zan nufa da shi ne za ya tallafa, koyo nake na rarrafa na tashi kan na rankwafa, ka taimaken na sarrafa harshe na karya bar kafa, a samu masu bin kwafa su zo su ce na bar kwafa, kalau ya kuke zufa ku dakata a da fatan ban kaɗai muku hanzari ba masu saurare. Idan har Allah ya sa kaji ko kinji wacce ta muku a ciki, za ku iya garzayawa zuwa channel YouTube ɗinmu mai suna Saminu Yaro. Ina masoya Saminu Yaro. rabu ne ya ban masoya ba wani bane, ganin gasu min yi gayya min yi kyan gani. Rabu ne ya ban masoya ba wani bane, ganin gasu min yi gayya min yi kyan gani. Saminu Yaro kenan mai waka. To ba wata sabuwar, a ƙara nishaɗantar da masoya da ita domin su san an shirya. Ni dai na samu kalar tawa, na so ki ji amsa, baki na ya gaza furtawa, zauna ki ci masa, yan bauchi za su zubantawa, a haɗo da gurasa, kanawa ce musu hausawa. Don haka ga mai neman ƙarin bayani za ka iya tuntuɓar mu akan wannan nambar waya kamar haka 07026999945, ko kuma za ka iya tuntuɓar mu ta manhajar mu ta sada zumunta wato Saminu Yaro, ko kuma ka mana magana ta WhatsApp. To wannan nambar ta wannan namba wato 07026999945, bisa ra'ayinku za ku iya. Ai rawa ana take baya, idan aka yi gaba sai ai baya, ko da ban